abdallah gani ka kulle sarki Allah kai na saka a farko jalla bani da ban basira Allah ne ta yabo ga manzon Allah wanda ya kauda duka badala shi ne ya kauda duka jalala kana ya zo da duka jamala annabi da hadan abdullah ya rabana ka kaki salati gon Mahmud nurin zati mai matsayin da bai da shariki gatan kauna mai jabaruti sa ahalin gidansa ma'aiki rabu kasa da du sahabati sun wagwano manurin zati bar mu da san su sarki Allah annabi ya da yanda da gaske babu kamar sa dan abdallah gani gaban ka na cire hula baba sharuti ne Mahmudu sidi sharufi ikon Allah annabi ne gwanin kan mumitu ba makiyan ka sai dan iska mai kyan annabo mumitu annabi ne kadai da in ka ja mu je jinin kansila ya sayyada batula binti rasulullahi babu kamar ki babu ginin ki duka halitta ya sayyada muna kaunar ki ke komai ki aina daban ne dan Mahmud ne abanki yarda da ni na tsara yabanki dan sharafa ku ƴaƴayenki annabi ya da yanda da gaske babu kamar sa dan abdallah annabi sallama a gare ka komai rabana ya baka dole abi ka ko ba a so ba tare gamar dukkanin ma'aika wanda yake ka sai ya gane baya kin ka ya mara tamkaran mahashar Allah zai yi mai narko wanda ba da iyaka Allah ya yi komai dan kai babu batu na ma wasu san mai dan ka tuyayya su kasai dan kama bayayi su mutane yayi ne domin kai aljanno domin ka yayi su dan aka kai taban a isar ka ba na biyan ka gabu duka alam annabi ya da yanda da gaske babu kamar sa dan abdallah ya Mahmud kai muka zaba sirrin rabiya mabuwayi annabiyar da ni ta yaban ka sayyid kullu gatan bayi kai daya ta muke ta tumayi duka wani kamu ba mai yin ta wani ka dushir mene sayyid kullu gatan alam ya masani ilahu na gaske ka yarda kanka na zauce in ta fadar ka in ta yaban ka annabi sanni karshen dance kayi da bamba ba ka shariki wanda ya so ka shi fa ya dace wanda ya ki ka ne ta badde har abadan hakan zai kasance annabi ya da yanda da gaske babu kamar sa dan abdallah annabi kai da shan musulunci ka na ka tumfike kafirci kayi da bamba ba ka da damka babu kamar ka ya madayanci mai duka duniya da kiyama kowa arzikin ka yake ci don haka duwiya duk rinsi ba na barin ka mai sassauci kai ne ka ce fadar kalikin mu har ka taho da sakon sallah ya mu fita wallahi rasulullahi da hadan abdullah bai ma'ana kai ne ka faɗe shi har muka san akwai ma Allah yamma gabas kudin da arewa kai ka saka ake masa sallah annabi ya da yanda da gaske babu kamar sa dan abdallah ga wata tambaya a gare ku ku taimaka ku ban amsar ta wa rabana yake gadin sashi ne gwanin ma'abban binta waye ake kira da ƙwaran Allah sai na zifi tsaftar tsafta waye suke a tare da Allah har abadan ba za su rabe ba annabi ya buwayi kwatance ko hankali ya bar gano shi ko ilimi ba zai gane ba annabi ya buwayi a san shi a sashe ya daɗe da gazawa kumfa batun gano matsayin shi don haka yan uwa ku fahimta annabi ya fi ƙarfin a san shi annabi ya da yanda da gaske babu kamar sa dan abdallah sama da kaskamar ya ma'aiki babu ba za na daina faɗa ba na gudun a kari na aƙini dutse na ni ba zan fasa ba kan annabin mu ba mu ragawa gobe mu san da ma uzuri ba ban ji ilahu yayi uzuri ba dan aka ni ba za na yi ba yan aha babu mai daga hannu mai jinjina mu tattafa mai shi ɗaya ne ya yi mana gata don aka ladabi kuma yi mai yau kuma risina a gare shi mi ladabi mu tattafa mai dan shi ilahu ke mana komai min
kukanmu, shi ɗaya ne ya yi mana gata kana ya ɓoye aibobinmu, ba dan shi ba malla anantu kai jama'a mu so annabinmu, dutsana ne mu kankama annabi kar da mu bar shi bayan Allah. Annabi assalamu alaika mai duka anta kairal kalki, ci duka jinjina a gare ka, sha duka anta nural kalki, wanda yake yabo ga waninka ya zama jahili wawa ne, ni fada ne yabo ga waninka gwanta da rasanin fashina. Annabi ya ɗayanta da gaske babu kamar sa ɗan Abdallah. Sannan mafi cika da nagarta ya minta halmakam labbaika, kairal kalki kai na daban ne ba masanin ka sai sarkinka, ni fa yaban waninka ba zan har abadan insha Allahu, alkawari na yi maka wannan annabi taimakan na cika shi. Nan ne zan takaita yaban nan ba batun wai na gaji ne ba, don matsayin gwanon muku gane har abadan ba zai faɗi ba, sai dai ka faɗo iya fasanin kaka na ka bar sa haka ba wai ba, don matsayin gwanon mu a kullum shi hawa yake ba wai ba. Annabi ya ɗayanta da gaske babu kamar sa ɗan Abdallah. Wanda yake yabo a gare ka ni daidai masoyin naka, wanda yake faɗar ba kamar ka babu ginin ka babu sa'anka, annabi ko da yaushe ka yarda in taɓa cikar kadarin ka, da zarar na faɗa a fahimta babu ginin ka dukkan alam. Suna da zan faɗa maku shi ne mai dogon zamani nake, ga ainihin sunan zan faɗe shi suna na mahadi nake, dan darajar karima aiki yarda na dinga yi maka wake, in ta faɗar isar ka daban ce kaf dukkanin cikin